Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A ci gaba da kawo muku shirye-shirye kai tsaye game da rasuwar shugaban ƙasar Chadi. An samu zantawa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya ga yadda tattaunawar ta kasance. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ta bayyana karuwa da samun labarin mutuwar mutumin da ta ɗauka abokin aiki a yaƙi da ta'addanci ba kawai a bakin gabar tafkin Chadi ba har ma da sassan Afirka ta yamma. A cewar shugaba Muhammadu Buhari cikin sanarwar da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce ya ji zafin mutuwar marigayi shugaba Debby wanda ya fita filin daga domin kare kasarsa. Shugaba Buhari wanda ya tabbatar da cewa marigayi Idris Debby ya taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da Boko Haram, inda ya ce mutuwarsa za ta haifar da wagegen gibi a kokarin da ake yi na haɗa kai domin yaƙi a ɓangarorin mayakan Boko Haram. Haka kuma mutuwar shugaba Debby ta zo yawanci al'umma da ke bakin gabar tafkin Chadi da mamaki gami da firgici, inda wasu ke bayyana shakku a gaskiyar mutuwar tasa. Yawanci wadda na jira yansu sun bayyana alhini na mutuwar mutumin da ake gani ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaro a sassan nahiyar Afirka. Ambassador Ahmed Umar Bolori, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. A hakikanin gaskiya wannan mutuwa ta zo mana a lokacin da muke bukatan shi sosai, yana da amfani matuka musamman ga mu waɗanda muke nan tafkin Chadi da kuma Najeriya ma baki daya, domin saboda shi jigo ne wurin yaki da ta'addanci kuma yana taimakawa matuka. Saboda haka a wannan lokaci da muka fi bukatan shi muna rashin shi. Tarihi zai nuna cewa shi mayaki ne na kwarai wanda ya jima ana fafutuka da shi, ya tsaya tsayin daka da ya kawo kasar shi ta Chadi zaman lafiya. Shi kuma Malam Abdulaziz Mala, wani mazaunin garin Maiduguri, ya nuna takaicin mutuwar Idris Debby da yake gani za a samu kuma baya kokarin dawo da zaman lafiya tsakanin kasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi. Gaskiya wani takaici ne sosai da musamman ga wato rashin mu na Lake region. Wannan abun ba karamin kuma ne, shi Debby ya tsaya akan yake da kuma samun zantar da zaman lafiya. Wannan rashin mu na Lake. Ga mazauna bakin gabar tafkin Chadi kamar Alhaji Abubakar Gamadi, shugaban masu hada-hadar kifi a bakin gabar tafkin Chadi, cewa ya mutuwar Idris Debby hadari ne a wannan lokaci da ake kokarin hada kai domin magance ayyukan 'yan ta'adda a wannan yanki. Mu 'yan Najeriya musamman mu da muke rayuwa a gabar tafkin Chadi, gaskiya abun bakin ciki ne a wurin mu, kuma abun takaici ne, abu ne kuma wanda ya so sa wani rayuwa sosai. Amma shi da Adam idan lokacin shi yayi, kana so baka so dole zai tafi. Kaga wannan abu ne wanda yake ya zama kalubale ga Afirka gaba ki daya, kuma mu Najeriya kalubale ne akan mu musamman bangaren tsaro, dan kamar shi ne kai wani bangaren mu na gabas, to in babu shi din kaga akwai matsaloli sosai. Alhaji Gamandi ya ce mutuwar marigayi shugaba Debby kalubale ne ga sauran kasashen da ke makota a bakin gabar tafkin. Kalubale ne a bangaren kasashen kamar Kamaru da Najeriya da Niger, wanda kaga duka tafkin nan guda ɗaya ne shine muka sa, kuma yana daga cikin shi wanda yake gaba ga an kawo zaman lafiya a ciki. To kaga rashin shi din to zai sa fa ya zama wannan tafkin din ya zama wani fage fa wanda zai zama wato za a sha wahala a ya zuwa yanzu dai babu wani martani da gwamnatin jihar Borno wacce take da kyakkyawar alaka da ma yin aiki kafada da marigayi Idris Debby, inda kokari ji daga bakin gwamnati ko kuma hadimen nata ya cutura. Biliyan. Kakkamanta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da